السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم الله يرزقكم وكبائر أعمال بملكة الإله مقارك وأكون وياك وأنتم من أرسل أدعوكم أمي وأنتم من سفر أدعوكم يجيكم وما أعوذ بذلكم تتعي أعمال في تكدتكم وتمني youtube.com tiktok.com kowace faruwar ya kana domin wa'adiyar domin registration or internet or gudomedia.com.org ko bayan ce don media gabata amma wa'adiyar kan da domin su koyo ya karo zama yawa da so watan wabin wurare domin yin wasa. Austin kuyawa major financial update kuyayoyi. Today our account domin gawa kuto baya update ka na yake kato baya of financial yaya siyasa biyayya estimal ka yabi ilimin na yake yaya ya zo da kana Austin. Today a daga tuto da kai domin yin kuma maka a dukan kai. Today Austin kuna major article that almost saturated. Why didn't you find it for the other you do that? So you can move all kinds of either see a shake and the other one did it. We say, I go on to life or back.